domin an zo ana tuhumar ka kan waɗansu abubuwa waɗanda baka iya kare kanka karkashin Qur'ani da hadisi ba. Ka taɓa kana maganar waɗansu ƙungiyoyi kana cewa haramun ne ba akan wanda ake tambayar ka ba. Ana tambayar ka ne kan abubuwan da kake kafirta mutane a kansu da molanka da kake yi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a gurguje da sauri akwai wani abu da nake so zan dan yi tsokaci a kansa kaɗan kafin mu yi gaba. Akwai wancan mai wanda ake zargin yana yaɗa aƙidar Boko Haram ɗin, ya ma sunan shi? Muhammad bin Muhammad. Da farko abin da yasa nake son dan fara magana a kansa, wato akwai wani short video da naga yayi. Muhammad bin Muhammad akwai wani short video, akwai magana da kai akan abin da ya shafi haraji. To problem din lokacin da ya tashi zai magana kan abin da ya shafi haraji din, sanda ya dauko magana ni na ta magana harajin zai, da ya zo ya kawo magana kan harajin kuma kawai sai ya tafi ya ci gaba da yada aqidarsa wanda yake so da mai. To kamar yadda nake so in gaya maka kai Muhammad bin Muhammad, duk da malamai sun yi maka raddi yadda za su iya, sannan na ga har an zauna an yi muƙabala da kai, duk da duk wanda ya kalli wannan muƙabala din ya san cewa wato ana abin da ya gaba da ƙurewa, kai kan an yi gaba da ƙurewa, an ƙure ka, an yi gaba da ƙure ka. Musa ka dan koma gefe da wannan wayan saboda kar ta dinga shiga mana, tana daukan hankali na saboda ƙarin da take. Saboda haka kai gaba da ƙurewa ma kai an yi gaba da ƙure ka, domin duka tambayoyin da aka maka, an maka tambaya 20 ne, ba na jin cewa ka amsa guda 2. Kuma har yanzu ina na akan bakana na kiran da na maka na cewa maganganun nan da kake yi, na ce ka kira mu ka ba mu rana, tunda na ga cewa ashe da aka ce an hana ka karatu, ashe ba an hana ka duka bane, ashe kana yi, ko kuma in ce ashe kana iya zama kai wani tsokaci ko ka faɗi wasu maganganu. To in dai da gaske kake yi, ka shirya za ka iya kare abin da kake faɗa a kai ƙarƙashin alƙur'ani da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ka sani na sani. Allah subhanahu wata'ala da ya kira cikin alƙur'ani ya ce ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Aqidaka inda zaka iya kare ta a abin da kake faɗa din nan, in za ka isa zaka iya karewa ƙarƙashin Qur'ani da hadisi. Na ƙara aiko maka da maganar muƙabala a karo na 2, kamar yadda na gaya maka lokaci yana ƙure ma wancan lokacin. To abinda na yi tsammani, dokar da aka saka maka ta an hana ka karatu, doka ce wacce take kwata-kwata ba za a ƙara ganin ka a social media ba, sai na ga an ci gaba da ganin ka. To ina jin adadin kwanakin da na baka a lissafi, ina jin za su ci gaba da tafiya. Ka sani daga yau ina gaya maka lissafi zai ci gaba da tafiya, kuma in ya cika duk inda kake za mu neme ka, kuma sai mun zauna da kai. Sannan kar kai tsammanin muƙabalar da zamu yi da kai irin waccan cewa da kuke da wani, dan naga sun tausaya maka, wallahi sun tausaya maka, domin duk ka faɗi maganganun rainin wayo kuma sun bakka. Domin an zo ana tuhumar ka kan waɗansu abubuwa waɗanda baka iya kare kanka karkashin Qur'ani da hadisi ba. Ka taɓa kana maganar waɗansu ƙungiyoyi kana cewa haramun ne ba akan wanda ake tambayar ka ba. Ana tambayar ka ne kan abubuwan da kake kafirta mutane a kansu da molanka da kake yi. Amma in ana tambayar ka, in ana maka tambaya hagu, sai ka tafi dama. To in gasarar ko ce kanka, in Allah ya so ya yarda mu ranan zamu wanke maka ita fes, wallahi kwakwalwarka za ta fito fili domin ta dinga maka aiki yadda ya kamata. Saboda haka ba magana zan cika akan ka ba. Wannan bidiyon da kai ka zo ka kafe kai magana akan haraji, ba ilimi a ciki ko ɗaya, ba hikima, haukanka kai kuma ka ƙara gaba. Saboda haka in dai na faɗa maka, na kuma faɗa maka, in dai har da gaske kake ka shirya, to lallai idan ka isa ka sa rana, ko yaushe ne daga yanzu din nan, duk sanda kaga bidiyon nan ka isa ka fita ka ce ka sa rana kaza a zo. Saboda haka yadda ka zauna da waɗancan, dan naga tsohuwar muƙabala ce, ai sabuwa da kai. Domin mu in mun zo zama da kai, na rantse da Allah duk gabar da ka kasa kawo hujja da dalili, wallahi kai da kanka sai ka ce ƙarya kake yi. Dan mu ba za mu dinga yadda muna wucewa inda wayancan malaman da suka zauna da kai aka dinga wucewa ba. Kiri an zo gabar da ka ƙaryata kanka da kanka, amma ba za ta tabbatar ba. Mu mun zo wallahi duk gabar da ƙarya kake yi. Abinda ka faɗa ba hujja bane, shirme ne, labari ne na banza. Wallahi duk gabar da muka zo in irin wannan ce, Allah sai ka ƙaryata kanka sannan a wuce ta. Da mun ba za mu zo koyarwa ana tafiya
a ƙarshe sai dai a ce mutane ne za su gano ina ne ka karyata kanka ina ne a'a mu in mun zo duk gabar da ƙarya kake wallahi sai ka karyata kanka a wurin domin irin muƙabalar da zamu yi da kai kenan saboda haka har yanzu muna da turo maka goron gayyata domin na ga bidiyon ka da kai akan maganar harajin nan ni na yi tsammanin ma za ka yi magana kan yadda za a yi ya kamata a yi watsi da magana harajin don a samu mutane sauki kuma kawai sai na ji ka ɗauko wata magana wacce take har yanzu baka iya kare kanka akan ta ba saboda haka kuma ina jiran ka wannan kenan